قوما بجهالتهم فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعما والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا جدد غوديا غا الله سبحانه وتعالى دي بامو إيكو داما نزما أوان مجلسي مي البركة نغا كمر الربوتا أجيكين قرآني مسجد إمام مالك ابن أنس الله يي البركة ما wannan majalisi wanda yake kokarin gina wannan masallaci Allah ya mishi albarka. Allah ya ma zuriyarsa albarka. Allah ya bashi gida madadin sa a cikin gidan aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin hadisi. Saboda haka muna roƙon Allah ya sanya mishi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Darasin da muka ce za mu tattauna yau shine ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na musulunci. Ni'imar musulunci. ƴan uwa, musulunci babban kyauta ne da Allah ya ma bayinsa. Musulunci ni'ima ce mafi girman ƙololo a duk cikin ni'imomin da Allah ke yi wa bayi. Allah yana ba wa mutane ruwan sama. Mutane suna samun ruwa tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa. Allah ya ba wa mutane gani, Allah ya ba su ji. Gani ni'ima ce. Ji ni'ima ne. Mutane suna gani da idonsu kafin saukan Alkur'ani. Mutane suna ji da kunnuwansu kafin saukan Alkur'ani. Mutane suna magana da harshensu akan manufofinsu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna aure kuma suna haihuwa. Duka waɗannan ababa ni'ima ne. Amma Allah bai jingina wa bayinsa
wannan ni'imar kai tsaye a matsayin cikakkiyar ni'ima ba sai da ya aiko musu da addinin musulunci duk abinda Allah ke ma bayi duk abinda Allah ke ma bayi babu abinda Allah ya ma bayi mafi alkhairi kamar kasantuwanka kai musulmi godiyan da zaka yi wa Allah akan gonanka tai kyau godiyan da zaka yi wa Allah akan jarin da yake hannunka yayi albarka godiyan da zaka yi wa Allah akan yaya da zuriya da Allah ya baka godiyan da zaka yi wa Allah akan aiki ko sana'a da Allah ya baka godiyan bai kai godiyan da zaka yi wa Allah akan kai musulmi bane ba babu abinda zaka yi godiya ma Allah akan sa godiyan ya dara godiyan da zaka yi wa Allah akan musulunci alhamdulillah alladhi hadana lil islam babu wata ni'ima babu wani gata babu wani rufin asiri da Allah zai ma mutum kamar a ce mutum musulmi ne sayyidina umar yace muna tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a arfa a hajjin da annabi yayi hajjin bankwana yace annabi na zaune akan taguwarsa tana tsaye a arfa Allah sai ya aika mala'ika jibril yace al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina Allah yace al yawma akmaltu lakum dinakum Allah yace a yau mun cike muku addinin ku abinda muke so mu shar'anta muku na shari'a yau an cika addinin wa atmamtu alaykum ni'mati Allah yace kuma a yau na cika ni'imomi na gare ku duk wata jin kai wata rahama wani abu da Allah zai saukar wa bayi a matsayin ni'ima Allah yace ka gaya musu yau an cika wannan ni'ima ta cika falo menene cikon saboda addini ya cika addini ya cika Allah yace ni'imomi na sun cika akan ku ba a ce ni'imomi sun cika akan bayi saboda ruwan sama ba ba a ce ni'imomi sun cika akan bayi saboda ji da ganin su ba ba a ce ni'imomi sun cika akan bayi saboda auratayya da haihuwa da jari da kasuwanci da bayi suke ba amma ran da aka cika musu addini Allah ya ce duk ni'imomin da na nufe ku da shi Allah ya ce na cika shi dan uwa muna fahimta Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Allah yace a yau mun cika muku addininku abinda muke so mu shar'anta muku Allah yace yau addini ya cika Allah yace yau na cika ni'imomi na akan ku babu wani abu da ya rage na ni'ima da kuke bukata Allah yace face mun cika wannan ni'imar akan ku ni'imar musulunci ita ce mafi girman ni'ima da Allah ya ma bayinsa lokacin da aka gama shar'anta abinda aka shar'anta a musulunci Allah sai ya ce na gama cika ni'imomi na akan ku ni'imomi na sun cika akan ku ba a ce an cikice ni'imomi akan bayi ta hanyar bawa bayi jari ba ba a ce an cikice ni'imomi akan bayi ta hanyar bawa bayi lafiya ba ko wani abu da da su rayu da shi ran da addini ya cika Allah ya ce to na cika ni'imomi na akan ku duk abinda Allah zai nufi bayi da shi a matsayin ni'ima to wannan ni'imar yana cikin addinin mu a suratu yunus Allah ya ce قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل الله يتي ده منزل الله صلى الله عليه وسلم تي ده الأمنك بفضل الله وبرحمته فضل الله
هو الإسلام ورحمته هي القرآن الله يتك جاي أوباي بفضل الله دوّن فللر الله دنيم الأمركا نوّن الدين وبرحمته دوّن القرآن دنسو كرمسو دومين أشريا دسو فبذلك فليفرحوا الله يتي game da wannan ni'imomi Allah yace su yi farin ciki su yi annashuwa Allah yace su nuna cewa mun yi musu gata wa khairun mimma yajma'un Allah yace shine mafi alkhairin abinda duk suke tarawa a duniya musulunci alkhairin sa abunka yafi alkhairin jarinka da yake hannunka musulunci alkhairin sa a wajenka yafi alkhairin muqaminka da yake tattare da kai ni'imar musulunci da yake hannunka ya dara kowace irin ni'ima da kake rayuwa da ita Allah yace kulka ga ya musu bi fadlillahi da wannan falala ta Allah na musulunci wa bi rahmatihi da rahmar Allah ta alqur'ani fa bidhalika falyafrahu Allah yace da wannan ni'imar Allah yace su yi farin ciki huwa khairun Allah yace shine mafi alkhairi mimma yajma'un daga abinda suke tarawa na dukiya mimma yajma'un daga abinda suke tarawa na filaye mimma yajma'un daga abinda suke tarawa na dukiya mimma yajma'un daga abinda suke tarawa na ƴaƴansu duk abinda ka taka ƴaƴanka da ka tara Allah ya ce basu kai maka addini ba jarinka ko biliyan nawa kake da shi Allah ya ce bai kai maka musulunci ba matsayinka ko yaya matsayin ya kai Allah yace bai kai maka musulunci ba Allah yace ka gaya musu bi fadlillahi da wannan falala ta musulunci kun ji Allah sai ya kira musulunci fadlullahi wa bi rahmatihi da wannan rahama ta Allah jin kai da tausayi na Allah wannan alqur'ani Allah yace fa bidhalika falyafrahu kowani muslimi yaje yayi annashuwa yayi murna yaji dadi huwa khairun wannan falala da rahama da na baku Allah yace shine mafi alkhairi mimma yajma'un daga abin da bayi suke hadawa jama'a ku kalli ni'imar da Allah ya mana ta musulunci ku kalli ni'imar da Allah ya mana ta musulunci a wani waje Allah yace laqad manna Allah على المؤمنين الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله يتي لقد من الله على المؤمنين الله يتي حقيقة الله ياي بيوا مؤمني ياتي مكي مؤمني ياما مؤمني روحين أسيري لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم menene baiwar menene rufin asirin da kaiwa bayinka Allah menene kaiwa mu'mine na gata Allah yace yayin da na turo manzo daga cikin jinsin su yazo yi musu wa'azi iz ba'sa fihim rasulan min anfusihim yayin da Allah ya tada manzo daga cikin su zuwa gare su Allah menene baiwan a cikin zuwan manzon yace yatlu alaihim ayatihi zai zo ya karanta musu ayoyin Allah kun ji baiwa wai zakihim zai tsarkake su ya gyara musu dabi'un su wayuallimuhumul kitaba wal hikma zai koya musu qur'ani da hadisi Allah yace wannan shine baiwa laqad manna Allahu alal mu'minin Allah yace hakika Allah yayi baiwa wa mu'minai iz ba'sa fihim rasulan min anfusihim tayadda ya tura musu manzo daga cikin su yatlu alaihim ayatihi manzon yaje yana karanta musu ayoyin Allah wayu zakihim yana tsarkake dabi'un su wayuallimuhumul kitaba wal hikma yana karantar da su alqur'ani da hadisi Allah ya ce wannan baiwa ce na muku Allah ya ce wannan falala ce jama'a muna ji duk inda Allah yazo zai ambaci maganar musulunci sai Allah ko da ya ce falala ko ya ce rahama jin kai tausayi Allah da haka yake ambaton musulunci domin musulmai su fahimci cewa da tausayin Allah da jin kan Allah da rahamar Allah wannan shine ya sa mana shi a cikin musulunci idan kaga mutum yana gudun addini yana gudun mashayarsa yana gudun inuwarsa ce
inda duk kaga mutun na gudun addini yana fita daga inuwa ne yana tafiya rana Allah ya ce da manzon Allah alaihi salatu wassalam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ai ba mu aike ka zuwa ga bayi ba zuwa ga talikai ba Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don jin kan talikai inji Allah Imam al-Qurtubi ya ce ku dubi ayar Allah ya ce wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah bai ce wama arsalnaka illa rahmatan lil mu'minin ba har wanda ya zagi manzon Allah nan manzon Allah rahmani akan sa wa lam yaqul wama arsalnaka illa rahmatan lil mu'minin Allah bai ce ba mu aiko ka ba sai don jin kai ga mu'minai domin tumaki ma suna da bukatar manzon Allah jama'a ku kalli yadda Allah ke bayanin aiko mana addini zuwa gare mu ku dubi alkhairin da addinin musulunci yake dauke da shi in kuwa dalilin da yasa Allah ya shar'anta mana addini tausayin mu Allah ya ji jama'a kun fahimta dalilin da yasa Allah ya shar'anta mana addini tausayin mu Allah ya ji yasa yace a zo da musulunci ayi Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lilkafirin Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu Allah yace baka taba fata ba baka taba tsammani ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yulqa ilayka alkitab cewa za a sauko maka da wannan littafi na alqur'ani Allah yace baka taba tsammani haka ba wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab Allah yace baka taba tsammani ba cewa za a saukar maka da wannan littafi na alqur'ani kamar wani ne yace Allah to don me ka saukar Allah yace illa rahmatan min rabbik jin kai ne daga ubangijinka yasa aka saukar da wannan littafi zuwa ga bayi jama'a muna fahimta addini addinin musulunci shine maceci akan mutum Alhaji Sani Mani yana bada labarin tafiyar jinyan malam Abubakar Muhammad Gumi tafiyar da malam bai dawo ba yace ran da aka saka lokacin tafiya da ƴan uwa da ƴaƴa da abokan arziki da almajirai yace haka aka zo aka yi dandaso a airport aka kewaye jirgin malam jirgin da za a tafi da shi asibiti a ciki bayan malam yayi bankwana da iyalansa sai aka ce to jirgi zai tashi ana bukatun kowa kuma ya fita Alhaji Sani Mani yace malam sai ya fara bin ƴan uwa yana bankwana da su yace duk wanda malam ya miƙo mishi hannu suka yi bankwana sai ya rike hannunsa sai ya ce mishi wani ka rike addini da kyau duk wanda ya bashi hannu idan ya rike hannunsa bai sakewa sai ya ce mishi wani ka rike addini da kyau ka rike addini da kyau wannan ita ce wasiyar gaskiya in dai wa mutum ne duk abinda zaka ga ya mutum ba abinda zaka ga ya mishi mafi alkhairi kamar ka ce mishi ya rike addini da kyau duk abinda zaka ga ya mutum babu mafi alkhairin zance da zaka ga ya wa danka babu mafi alkhairin zance da zaka ga ya wa amininka babu mafi alkhairin zance da zaka ga ya wa matarka babu mafi alkhairin zance da zaka ga ya almajirinka kamar ka ce mishi ya rike addini da kyau
akwai randa kasuwar addini zata fara ci in kana ganin yanzu bata fara ci ba zata fara ci Abu Talib bappa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba samun mutum da ya kaunaci annabi ya nuna mishi kara irin Abu Talib domin tsangwamar da kafirai suka so su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake taka mata birki babu yadda annabi bai yi ba ya musulunta kafin ya bar duniya wata ran sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mishi da addinin da yazo da shi gaskiya ne ya kuma gaya mishi alkhairan da shi ya fahimta a game da addini ya kuma gaya wa manzon Allah irin yadda addinin ke canza mutane zuwa ga kololon daraja mafi alkhairi a cikin baitoti daga cikin kalmomi da ya gaya wa manzon Allah yace mishi wa da'autani wa araftu annaka nasih yace ka kiraye ni muhammaduna ka mini da'awa muhammaduna ka nemi in zo in shiga musulunci wa araftu bi annaka nasih yace wallahi na san nasiha kake min muhammadu wala kad sadaqta wa kunta famma amina yace wallahi duk abinda kake fada gaskiya ne yace ai tuntunin ka kai al-amin baka ha inci mutanen makka ba ni baraka ha ince ni ba wala kad sadaqta wa kunta famma amina yace wallahi duk abinda kake kira akai yace wallahi duka gaskiya ne muhammadu ai tuntunin ka kai al-amin ne wa aratta dinan kad araftu bi annahu min khairi adyan al-bariyah dina yace ka kawo mana tallan addini wa aratta dinan ka zo mana da tallan addini yace wallahi ni na sani kad araftu bi annahu min khairi adyan al-bariyah dina yace duk addinin da ake a duniya wannan shine addinin alkhairi wannan shine musulunci ɗan uwa mu rike addini da kyau jin kanmu da rahamar da Allah ya mana da tausaya mana da Allah yayi yasa ya aiko da addini ya ce mun idan kaga mutun yana gudun addini yana kai kansa zuwa ga bacin zuciya ne idan kana so ka fahimci matsayin musulunci ka dinga kallon duk tafiyar da ba ta musulunci bace ka kalli yadda kafirci yake tafiya ka kalli yadda rayuwar duniya take tafiya da bala'in da yake cikin rayuwar duniya idan kana so ka gane musulunci fadlullahi ne idan kana so ka gane musulunci rahmatullahi ne idan kana so ka gane musulunci ni'imar Allah ce a kanka ka kalli duk abinda ba addini bane ka kalli duk abinda ba addini bane ko musulmai suke yin abun idan a wajen addini yake kai tsam ka kalli abun kai darasi akan shi wallahi zaka gane musulunci jin kai ne shi yasa idan Allah ya zo zai yi bayani akan musulunci sai ya yi bayanin gwari-gwari yadda kowa zai iya fahimta a wani gusi ya ce وما يستوي الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات وما يستوي الأحياء ولا الأموات الله ينا مثالي ني أكا مسلمتي ده كافرتي كو دوك أبين دبا مسلمتي الله يتي وما يستوي الأعمى والبصير Allah ya ce da makahu da mai gani Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba kaga wannan misali ko yaro dan shekara uku zai iya gane bambanci tsakanin makahu da mai gani bai bukatan sai ya je noziri tukunne ya gane misalin nan bai bukatan sai ya shiga islamiya ya gane misalin nan
وما يستوي الأعمى والبصير جماعة كنا فهمتا دل لوكتين ده الله إنزي مكا مغانا أكا مسلنتي ده دوك هنير ده ذاك أوكا إمبا مسلنتي بني زي مكا مثالين يدكو تنك تنشي كرا أكوزي غاني أبن دي كفدا ينزو كدورا أكوي مسلسلو أقرآني ديوا ده الله كبيروا إذن يبادة مثالين سيتي با ما سو إيا غاني مثالين نن sai masu hankali sai ce ba masu iya gane misalin nan sai malamai malama to amma in zai maka bayani ne akan bambancin musulunci da ba abinda ba musulunci ba zai kawo misalin da duddaki kancin mutun zai gane yanzu ka duba waɗanda suka rike waɗansu abubuwa kuma bayan Allah wani alhajin anguwansu shine mai gidansa wani sanatansu shine mai gidansa wani dan majalisansu shine mai gidansa wani gwamnatinsa shine mai gidansa wani shugaban kasansu shine mai gidansa wani sarkinsu shine mai gidansa ba samun mai gida ita ce illa ba ka ta'asirantar da mai gidan wajen samu ko rashi shine matsala ganin kawai tunda babanku ya rasu baka bar cin abinci ba baka bar sa sutura ba baka bar in baka da lafiya a saya maka magani ba ya nuna dama waɗannan ababa ba a hannun babanka suke ba a hannun Allah suke inda a hannun babanka suke to da ya tafi da ya tafi da su Allah sai ya ce mathalul ladina takhadhu min dunillahi awliya Allah yana misalin waɗanda suka rike waɗansu ababa kuma bayan Allah a matsayin maceta masu cetonsu ko masu taimakonsu Allah ya ce mathalul ladina takhadhu min dunillahi awliya misalin waɗanda suka rike waɗansu ababa kuma bayan Allah a matsayin waliyansu majibantansu sune rufin asirinsu Allah ya ce misalinsu kamathalil ankabuti takhadhat baita Allah ya ce kamar gizo-gizo ne yayi gida Allah zai baka misalin mai gidanka zai baka misalin gwamnatinka zai baka misalin shugaban kasanka kowa kake ganin kamar shine maceci gare ka ko mataimaki ko mai rufin asiri Allah ya ce misalinsu Allah ya ce kamathalil ankabuti takhadhat baita kamar misalin gizo-gizo ne ya saka gidansa Allah sai ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut ai wa inna adhafal buyuti labaitul ankabut Allah ya ce mafi lalacewa gida gidan asara a duniya Allah ya ce gidan gizo-gizo domin gidan gizo-gizo bai hana daga waje a kalle cikin gidan gidan gizo-gizo bai hana kura ya shiga gidan gidan bai hana ruwa ya shiga gidan duk abinda ake yin gida don shi shi gidan gizo-gizo bai da amfanin da ake yin gida don abu duk dalilin da yake sa ayi gida kowani irin dalili ne gidan gizo-gizo bai bashi kariya daga wannan dalilin Allah sai ya ce to wanda ka rika koma bayan Allah a matsayin mai rufin asiri a matsayin mai taimako mai tallafi a matsayin mai yaye musifa ko mai jawo alkhairi Allah ya ce misalin kadin da shi Allah ya ce kamar misalin gidan gizo-gizo ne a gaya maka rufin asiri babu shi jama'a kuna fahimta da Allah ya buga wannan misali can a ƙarshen labarin sai yake cewa watilkal amsalu nadribuha linnasi wama ya'qiluha illa alimuna Allah ya ce to waɗannan misalai da muke buga muku Allah sai ya ce ba masu gane misalin sai wadda suka sha madaran ilimi kaga nan misali Allah ya bayar amma da kanshi sai ya ce ba masu ganewa sai masu ilimi kun gane magana shi yasa kaga waɗanda suka rike waɗansu ababa kuma bayan Allah suke da yawa wani yana ganin mulki gwamnansu ne yake bayarwa shi ke hanawa wadda suka ɗaga ya ɗagu wadda suka dankwafe ya dankwafe haka ne ko ba ka ba to da Allah ya yi wannan misalin sai ya ce ba
su iya gane wannan misalin wa tilkal amsalu nadribu halin nas Allah yace irin waɗannan misalai muna buga su ga mutane wa ma yaqiluha Allah yace ba wanda zai gane su illal alimun sai masu ilimi akan sanin Allah kun ga yanzu masu gane wannan misalin sai waɗanda suka san Allah sani na gaskiya shi yasa kaga waɗanda suke rike waɗansu ababa kuma bayan Allah yana da yawa yanzu baban Ahmad danka da yake gaba gare ka a game da sanin Allah ke azurtawa Allah ke bayarwa Allah ke hanawa ana bukatan sai ka mai tarbiya saboda idan yace baba abin kudin tara sai kace kai hakuri yau bani da shi amma idan Allah ya bani dan baka ana so ka dinga gaya miki haka don kai tarbiyar sai san kai din ma kana da mabuganka kar ya dauka da uniform da kudin taran a hannunka yake jama'a kun fahimta to amma babu yaron da yake bukatan sai an mai tarbiya ya san bambanci tsakanin makaho da mai gani kin ga kuna fahimta misali ba yaron da yake bukatar sai an kai shi makaranta ko sai an kai shi gaban malami ko sai an kai shi islamiya ko naziri tukunna ya iya bambance tsakanin makaho da mai gani to idan Allah yazo zai yi magana akan musulunci nan bai kawo misalin da za a ce sai masu ilimi ko kaza su gane yakan kawo misalin da duddabbancin ka zaka gane Allah ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir da makaho da mai gani Allah ya ce ai ba dai bane ba idan ka tambayi yaro zai ce maka ba dai bane ba walaz zulumatu walan nur Allah ya ce da dubai da haske Allah ya ce ai ba dai bane ba ba yaron da yake bukata wajen ya gane bambancin duhu da haske a ce sai an kai shi islamiya ya gane ba yaron da yake bukata wajen ya bambance tsakanin duhu da haske a ce sai an kai shi naziri jama'a kun fahimta Allah ya ce ai ba dai bane ba musulunci haske ne duk abinda ba musulunci bane duhu ne in kaga mutum na gudun addini wallahi yana gudu ya kai kansa cikin duhu ne in kaga mutum na baya-baya da addini wallahi tallahi yana baya-baya da addini ne ya kai kansa cikin duhun da ba zai iya ganin gabansa ba wallahi duk wanda kaga yana gudun addini duk wanda kaga yana baya-baya da addini wallahi yana baya-baya ne zai kai kansa duhun da ba zai iya ganin gabansa wala zillu wala harur Allah ya ce ai da inuwa da rana Allah ya ce ai ba dai bane ba ba wanda yake bukatan sai ya shiga islamiya ya gane bambanci tsakanin rana da inuwa jama'a mun fahimta kokari kokari yana gane bambancin rana da inuwa kun gane misalin da Allah ya bayar a musulunci وما يستوي الأعمى والبصير الله يتي دمكاهو دميغني با ديبني دوك ود باي دورو ادورن مسلمنتي با والله تالله رايوا ا مكانشي زي الله يتي ميغني شيني ود يا دوكي حسكن دا نسوكر ولا الظلمات ولا النور دو دا حسكي الله يتي با ديبني با ولا الظل ولا الحرور الله يتي دي رانا دي انوا da rana Allah ce ba dai bane ba duk wanda kaga yana gudun addini yana gudun inuwa ne duk wanda kaga yana gudun addini yana gudun inuwa ne duk wanda kaga yana gudun addini yana gudun inuwa ne na rantse muku da Allah da yake sama ko da kaji ana maganar secularism a cire addini a cikin aikin gwamnati ko a cikin mu'amala wallahi hasada ce irin ta yahudu shine Allah ce am yasuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi faqad ataina ala ibrahim alkitaba wal hikmata wa ataina hum mulkan azima Allah ce am yasuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi ay bal ya hasuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli Allah ya ce wallahi hasadar ku suke yi na abinda Allah ya baku na falalansa shine musulunci idan suka bar ku kuka yi addini wallahi kun sha gaban su ba za su saki ganin ku ba Allah ya ce ya hasuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli Allah ya ce wallahi hasada suke ma musulmai
akan abin da Allah ya ba wa musulmai min fadlihi na falalansa ba shi bane kul bi fadlillahi to wannan musuluncin Allah ce wallahi hasada suke domin sun tabbatar duk ran da suka raba ka da addini sun san wallahi su ne malaman ka amma duk ran da ka hau kan doron addini wallahi tallahi babu wanda zai ga kiyarka a kowani irin ci gaban rayuwa ولا الزل ولا الهرور الله يتي ده انوا درانا الله يتي با دي بني انوا شيني مسلمنتي ان كو دو ود كغا يا دامو ده الدين يا دامو ده كراتون الدين يا رونغومي عباده يا ميد الامرين سا زوا غا الله والله ينا تتلين شيغا انوا ني دو ود كغا ياي واتسي ده الدين والله ينا تار بين شيغا رانا ني مكانسا كون غدي غانن ايان القران ولا الزل ولا الهرور الله يتي درانا ده انوا ba dai bane ba inuwa shine musulunci wajen musulunci shine rana wama yastawil ahya'u wala al-amwat Allah ce da matattu da rayayyu Allah ce ba dai bane ba babu yaron da yake bukata ya san bambanci tsakanin matacce da rayayye a ce sai ya ji islamiya ya sani ba yaron da yake bukatuwa ya san bambanci tsakanin rayayye da matacce cewa sai ya je naziri jama'a kun ga yadda Allah yake misali ko kaza ce ko shekaran shi uku ne sai ya ce mama kazan nan ta mutu shi yaron ya san amfanin ta ya kare duk wanda ba akan addini yake tafiya ba wallahi a mace yake rayuwa wallahi tallahi a mace yake rayuwa a mace yake rayuwa kule hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi az-zulumatu wan-nur Allah yake da makawo da mai gani da su daidai ko duhu da haske Allah yake zai daidai da su daidai wallahi duk inda aka zo maka maganar musulunci zaka ji an ambace shi ko ni'ima ko falala ko rahama ko wani nau'in ni'ima da Allah ya saukar duk abinda ba musulunci ba in Allah ya zo ambatan shi ne makon a bashi suna sai ya bashi wani suna na azaba ko a kira shi duhu ko a kira shi rana ko a kira shi mutuwa ko a kira shi makanta don ka gane yaran da kyau da Allah ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi mun aika ka ne don ka fidda su daga cikin duhu zuwa ga haske me hasken musulunci me duhun kafirci da al'ada كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله يتي كتاب ونن القرآن ونقا قربا دلتافين أنزلناه إليك da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wani ne yace Allah don me ka saukar da littafin yace li tukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske ku lura da yadda ibarar ayan ta zo anzalnahu ilayka mun saukar da littafin gare ka don me ka saukar Allah yace li tukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske kenan kafin zuwa musulunci ana cikin duhu ne in ba addini ana cikin duhu ne ko yau kake ana yayin alqur'ani kai in baka rike addini ba kana cikin duhu ne Allah ya ce to mun saukar da littafin ne don ka fidda mutane daga cikin duhu kenan kaga kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane suna cikin duhu ne yanzu ne aka zo da haske hasken shine islam Allah ya ce ma annabi Musa an akrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur Allah ya ce mun aiki annabi Musa zuwa ga mutanansa an akrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur Allah ya ce muka ce ka fidda mutanenka daga cikin dufai zuwa ga haske. Ƴan'uwa muna fahimta? Ka daina gudun musulunci. Ka daina gudun jami'i. Ka daina gudun ayyukan alkhairi na addini. Ka kawo kanka shine alkhairin. Baka jin ladan
in zai kira ka zuwa sallah sai yace hayya alal falah al falahu rabautuwa to amma a Hausa ba fassaran da za a mishe fassaro da kyau idan aka maka aihuwa ko aka baka jari ko gonanka tayi kyau ko ka samu mulki duka rabautuwa ne amma in aka zo da lafazin al falahu shine rabautuwar da barazana bata zuwa kansa yau idan aka yi zabe sai wani ya ci shugaban kasa yana da tunani a ransa ko baya tunanin juyin mulki tenuwansa zai kare to wannan mulkin ba a ce mishi alfalahu tunda akwai ran da zai kare a bacin rai sai ya zama mulki ne madawwami babu ran da zai kare kuma baka tunanin wani zai kawo ma farmaki to sai a ce ka rabauta shine Allah ce kad aflahal mu'minuna mu'minai sun rabauta to ladan sai yace hayya alal falah domin rabautuwa ce da bata da kama jama'a kuna kula da irin yadda ake amfani da kalmomi na musulunci da yadda ake amfani da kalmomi akan kafirci ko wani abu da yake wajen musulunci duk lafazin da aka zo da shi in dai akan wani abu ne wajen musulunci sai ka samu an ambace shi da wani abu na azabtarwa da kunci da masifa a ciki in an zo na musulunci sai an ambace shi da suna ko kuma ma'ana wanda zai nuna maka rahama da jin kai da tausayawa tattare da wannan aikin alkhairi da Allah ya ce a suratul talaq rasulan yatlu alaikum ayat يتلو عليهم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور الله يتي غاشي نان منزان الله صلى الله عليه وسلم من تورو شي زوا غريكو يزو يا كرانتا مكو آيوين الله بيننوا Allah ya ce don ya fidda masu imani daga cikin duhu zuwa ga haske. Jama'a duk kuna lura da irin abin nan din ko? Duk rayuwar da zaka yi in ba ta addini bane wallahi a duhu da kai. Wallahi a duhu da kai. Wallahi a duhu da kai. Kar in duniya su dauki hankalinka. Allah sai ya ce manzon Allah fala ya garurka taqallubuhum fil bilad zuwa kasashe da ake yi canza gidaje da motoci da ake yi Allah sai ya ce manzon Allah kare dauki hankalinka ni'imar da kake ciki tafi ni'imar da suke ciki fala ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad fala ta'jab fala yu'jibuka amwaluhum wala auladuhum haka Allah ke ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abinda ya bashi ya dara abinda ya basu saboda ka ɗan uwa addinin musulunci addini ne da Allah ya bamu shi domin jin kai da rufin asiri akan mu yi kokari mu rike addini da kyau mu yi kokari mu rike addini da kyau tukuici da zamu yi na wannan ni'ima da falala da Allah ya mana shine mu rike addinin da kyau shine mu rike addinin da kyau ɗan uwa a suratul ibrahim Allah ya buga misali na wanda suka rike addini da wanda suke buga duniya suka rike kafirci suka rike abinda ba addini ba ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة الله أكبر شجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار من فوق الأرض ما لها من قرار الله يتكجي ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة الله يتكي من كراتو كوسوراران كراتو Allah ce baka kula ba yadda Allah ya buga misalin
wata kalma kyakkyawar kalma kyakkyawar kalma ita ce la ilaha illallah la ilaha illallah bai ta bace musulunci Allah yace ka shajaratin tayyibatin misalin kalmar la ilaha illallah wanda ya karbi la ilaha illallah Allah yace misalin sa in zan baku misalin rayuwarsa ka shajaratin tayyibatin Allah yace kamar bishiyar nan ne mai albarka bishiyar nan ne kyakkyawar bishiya ita ce bishiyar dabino manzon Allah idan yazo zai buga misali akan musulmi ko mu'mini yana misalin sa ne da itaciyar dabino wata ranya ma sabban sa kacici a sunna ya halatta a zo a taro yadda muke masallacin nan a ce wane ne zai gaya mana wani sahabi ne ya fara shahada a Uhudu wanda ya ci a bashi sabulu ko omo wane ne ya fara fitar da zakkan dukiyansa lokacin da aka farlanta zakka lokacin da aka farlanta sallah dawa dawa ya halatta baka gani ana yi a gidan TV kaga mutum magidanci kato wai ya ji ana ce mishi wai wane ne farkon sakataren local government din kaza me raka dinga yi da haddace sunayen waɗannan barayi azzalumai yanzu zaka je kai ta haddace irin sunayen waɗannan me raka amfana da shi babu waɗanda suka addabi al'umma suka zama annobar al'umma wai ka je wai ana baka sabulu kana haddace sunayensu me raka yi da sunansa annabi sai ya ce masabansa wane ne zai gaya mini wace bishiya ce take kama da musulmi ɗabi'arta halinta ɗaya da yanayin musulmi sabai wannan ya ce kaza annabi ya ce a'a bishiya kaza annabi ya ce a'a bishiya kaza annabi ya ce a'a Abdullahi dan Umar ya ce ni wallahi ya fado min a zuciyana da na kalli dabino sai na ga ɗabi'ar ta ɗaya da ɗabi'ar musulmi ya ce amma ganin Abubakar bai ci ba babana Umar bai ci ba sayyidina Usman bai ci ba ya ce he na noke bayan duka ba su ci ba sai annabi ya ce musu ai itaciyar dabino ce da ya koma gida ya gaya wa sayyidina Umar wallahi baba ya faɗo mini a rai cewa itaciyar dabino ne ganin kuma ba ku ci ba ya sa ban faɗa ba ya ce ai da ka faɗa ni ma da na ci ne haka ne yana da kyau ka ga ɗanka ya san sunna Allah ya ce ka shajaratin tayyibatin kamar bishiyar nan ne kyakkyawar bishiya ita ce bishiyar dabino asluha thabitun Allah ya ce tushenta jijiyanta ya kama ƙasa kasan yana da wahala ka samu wata bishiya da ta kama ƙasa irin dabino iska zai iya zuwa ya ɗaga gidaje ya kakkarya gidaje ya zubar amma bai isa ya kada dabino ba Allah ya ce haka musulmi yake jama'a kuna ji asluha thabitun Allah ya ce jijiyoyinta sun kama ƙasa wa far'uha fi sama Allah ya ce sannan rassanta ƴaƴanta sai ta tafi can sama take zubawa ita ce bishiyar da dabbobi ba su mata barna kun ga yadda Allah yake kwatanta musulmi ayan qur'ani ne asluha sabitun Allah ya ce jijiyoyinta sun kama ƙasa ba a ture ta wa far'uha fi sama sannan rassanta suna can sama a can take zuba amfaninta tuti ukraha kullahinin bi idni rabbiha ita kuma tana ba da ƴaƴa ne kowane lokaci da izinin ubangiji yadda za a ce yanzu rake ya dauke yanzu mangoro ya dauke yanzu abu kaza ya dauke dabino shi bai daukewa Allah ce kadhalika yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allakum tadhakkarun haka Allah ke ba mutane kwatance Allah ce domin su astu sai ce wa mathalu kalimatin khabisatin misalin kalma gurbatacciyar kalma kalmar shirka da Allah kalmar kafirci kalmar duniyanci da kin addini ka shajaratin khabisatin Allah ce kamar itaciyar guna ce ai kun san guna ko Allah ce kamar guna ce in kaga mutun ya kifi ma duniya Allah ce ya kifi wa guna ne abinda ya kifi mishi ba zai mishi magani ba kuma ba zai zama abinci ba abinda ya riƙe baya magani kuma baya zama abinci it's just min fawqil ardi ma laha min qarar
ita tana dan dofane ne a bayan kasa da an zo kawai za a cisge ta ko tuntube mai kyau kai zaka tuge ta Allah ya ce malahamin qarar ba ta da matabbaci wallahi tallahi duk wanda ya rungumi duniya wallahi bai rungumi tabbas ba wallahi tallahi bai rungumi tabbas ba duk wanda yace duniya ya sa a gaba duk wanda yace gudun addini zai yi wallahi bai canko inda uwar yan take ba gata da rahama da jin kai jama'a wallahi tallahi shine riko da addini saboda ka tukuicin da zamu yi ma wannan addini da aka mana shine mu rike shi tunda an bamu a matsayin mafita an bamu a matsayin makoma an bamu a matsayin abinda zai zama tsira gare mu jama'a mu yi kokari mu rike addini da kyau karka gajiya haka Allah ke ga manzon Allah kayi hakuri akan riko da addini kayi hakuri akan hukuncin da Allah ya dora ka kayi hakuri da suka yi hakuri da sabai ya wuce ko bai wuce ba ya wuce kayi hakuri ya wuce saboda ka ɗan uwa gata Allah ya mana rufin asiri Allah ya mana ya shar'anta mana wannan addini abinda zamu yi makanmu na kiyamul layli shine mu yi riko da addinin nan abinda zamu yi makanmu mu kyautata makanmu ɗan uwa shine mu rike addinin mu da kyau mu rike addinin mu hannu bibbiyu mu rike addini tsakani da Allah samari ku rike addini da gaskiya ku rike addini hannu bibbiyu kar ku yi wasa da addini akwai ran da za a cin maka akwai wata kabila ana ce mata Banu Asad daga cikin kabilun Larabawa Banu Asadin su ba yakan su aka yi suka musulunta ba kawai shawara suka yi tsakanin su suka ga kira ne na gaskiya suka ga shari'a a cikin musulunci gaba daya kabilar sai suka zo suka musulunta a ranar to amma bayan sun musulunta sai suka dinga dan jefa maganganu a gefe irin kamar sun dan yi kokari din nan su fa ba a yake su ba suka zo suka shiga musulunci gashi suna ma addini aiki suna ma addini jihadi kuna fahimta ko maganan su sai take nuna kamar sun fadan wani taimaka ne ma addinin sun dan yi wani kara ne ma addinin Allah ya ce yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin Allah ya ce yamununa alayka an aslamu gashi suna goranta maka wai sun musulunta ba a yake su gashi har suna dawainiya ma addini Allah ya ce kul ka ce musulata munnu alayya islamakum kar ku mun goyin ku musulunta balillahu yamunnu alaykum in ma za a yi gori Allah ne zai maka gorin ya saka a musulunci in taimako ne ba kai ka taimaki Allah ba kai ka taimaki annabi ba Allah ne ya taimake ka don ya sa ka zama musulmi duk abin da kai wa musulunci baka isa ka farke abinda aka maka na kai musulmi bane wallahi duk abinda kai wa musulunci baka farke gatan da aka maka na cewa kai musulmi bane yamununa alayka an aslamu suna goranta maka suna gaya maka cewa wai sun musulunta kula Allah yace la tamunnu alayya islamakum kar ku goranta mini cewa kun musulunta wai har yanzu kuna aiki ma addini har kuna taimaka ma addini yace kar ku yi balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman Allah yace Allah ne zai muku gori saboda ya shirye da ku imani jama'a kuna fahimta wato kalura duk inda aka zo maganar musulunci sai kaga ana fadan an taimake ka ne an maka gata ne an rufa maka asiri ne an taimake ka ne an maka gata ne duk inda aka zo musulunci kai kuma kana ganin kamar wani kokari kake shi kuma Allah ya ce a'a taimakon ka akai aka rufa maka asiri za a fidda kai ne daga cikin kaya akai ka cikin inuwa za a fidda kai ne daga cikin rana akai ka cikin inuwa
saboda haka musulunci babu abinda kai za ka yi wallahi kama Allah sakayya akan ni'imar da ya maka ta musulunci wanda ya asara shine wanda ya kirke wannan rahmar din bukatuwarka zuwa ga addini yafi bukatuwarka zuwa ga wanda zaka shi yakin hunaini da aka ji aka yakin hunain a ƙarshen yakin Allah sai ya taimaki musulmai an samu ganima mai tarin yawa da annabi yazo yana raba ganima sai ya kasa ganimar kusan duka a tsakanin mutanen makka muhajirin sun zo ansar sun zo to annabi ya raba madina ne waɗannan mutanen makka tunda an gama yaki da su koma gida annabi sai ya ce wani ka dauki raƙuma 100 wani ka dauki shanu 100 wani ka dauki awaki ko tumaki 100 wancan gwal da zinarin abama wani annabi ya kasawa mutanen makka mutanen madina da suka ga yadda ake kasan sai suka ce manzon Allah ka dubi takubban mu ko jinin da muka yi yakin bai bushe a jiki ba amma dukiyar duka an raba mutanen madina wa mutanen makka Allah sai ce manzala to ka tunasar da su mana abinda muka musu na musulunci in suna ganin sun yi yaki wa musulunci annabi ya ce musu ya ma'ashar al-ansar ya ku mutanen madina alam ajidukum dullalan fahadakum allahu bi wa kuntum mutafarriqina fa allafakum allahu bi alatan fa aganakum allahu bi kullama qala shay'an duk abinda annabi ya ce sai su ce allahu wa rasuluhu amannu Allah mun tuba kana bin mu bashi na same ku ba ku da alƙibla a bace kuke sanadiyar turo ne da Allah ya yi cikin ku yau duk kuka zama bayin Allah mutanen kirki yace yanzu wannan abin da aka muku yayi daidai da har za ku nuna kuma kuma Allah wani abu wa kuntum mutafarriqin kuna karkashe kun rarraba kanku yaki ne mai muni tsakanin Aus da Khazraj fa allafakumullahu bi Allah yazo ya hada ku kuka zama ƴan uwa a sanadiyar musulunci yanzu wannan abin da aka muku har za ku kwatanta da wannan yaki da kuka yi duk abin da annabi ya ambata musu sai su ce wallahi Allah ya mana baiwa ya mana falala Allah yana bin mu bashi ba abin da a musulunci za ka yi ko me abin wallahi face akwai falala da ake binka bashi shine ma'anar laqad mannallahu alal mu'minin Allah ya ce na muku falala nayi muku baiwa babu abinda zaka yi shi yasa Allah yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zkuru ni'matallahi 'alaykum id kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun Allah yati ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi Allah yati ya ku wadanda suka yi imani da Allah kowa akan da'a ma Allah ya kure manejin sa inji Allah ittaqullaha haqqa tuqatihi ku ji tsoron Allah Allah yace iyaka kowa ya kure manejin sa wajen bin Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun Allah yace kar ku sake ku mutu face kuna musulmai jama'a kuna ji kun sallama wa Allah kun sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ku yi riko da igiyar Allah baki dai kar ku rarraba igiyar Allah shine alqur'ani da sunna sai Allah ya ce musu wadhkuru ni'matallahi alaikum ku tuna kuma ni'imomin da Allah ya muku kuna ji ko if kuntum a'da'an yayin da kuka kasance abokan gaban junanku fa allafa bayna qulubikum Allah sai ya hada tsakanin zukatanku fa asbatum bi ni'matihi ikwana kuka wayi gari yau ɗan uwan juna wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankarakum mina Allah yace da kun zo kan gaba za ku fada wuta Allah yace sai na tsamar da ku Allah yace to ba muku ba wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankarakum mina
takuna kan gabar afkawa cikin jahannama Allah yace sai Allah ya zo ya tsamar da ku ka dubi yadda aka yi rayuwa a jahiliya da yadda Allah ya kawo dauki da yadda aka zo aka canza yana daya daga cikin abinda Allah mun gode maka bisa ni'imar musulunci rayuwa akai in kaji ana lokacin jahiliyyar nan lokacin dabbanci kenan daya daga cikin abinda alqur'ani ya bada shaida akan rayuwar da akai kafin zuwa musulunci daya daga cikin abinda larabawa suka goge suka yi fice shine shan giya da caca duk inda ka samu al'umma ta rungumi shan giya baraka samu alkhairi a cikin su haka ne ko duk al'ummar da ka samu ta rungumi shan giya al'ummar ba za ta taba yin abun kanta ba to ina daya daga cikin abun da su suka goge akai shine shan giya caca ci dan caca daya daga cikin illar da yake samu shine bai san kimar komai a duniya ba dan caca ko uwarsa bai san kimar ta ba inda za a karbi uwarsa a caca zai bayar eh dan caca gida bai da kima a gunsa dan caca fili bai da kima a gunsa dan caca mota bai ta bata da kima a gunsa dan caca rigan jikinsa bata da kima a gunsa dan caca bai da wani abu da wai shi sutura ne a gunsa inda a gun caca za a karbi uwarsa dan caca zai ba da uwarsa to duk al'ummar da ka samu da giya da caca sun yi fice a ciki al'umma ce nagartacciya Allah ya ce to sai muka zo da musulunci don a fidda su daga cikin wannan duhu Allah ya ce su koma haske kaga yadda suka haska duniya saboda ka ƴan uwa addinin musulunci kar mu yi wasa da shi Allah ya ce mana bi fadlillahi wa bi rahmatihi فبذلك فليفرحوا باب ابوند الله يمنا ننيما ما في قولولون جرما كمر نيمار مسلمنشي والله كو نيمار هانكلي بتا كاي نيمار مسلمنشي والله كو نيمار هانكلي بتا كاي نيمار مسلمنشي دما باب ابوند موكي دشي نغاتا د جين كاي د الله يمنا والله كمر نيمار مسلمنشي شي يسا راندا يا تشيكا مانا اديني sai yace to na cika muku ni'imomi baki da ran da aka cika addini Allah sai yace an cika ni'imomi domin ai baban Ahmad ita ni'ima idan ba a nuna maka yadda zaka sarrafa ta ba ba ta zama ni'ima saboda haka da kafin zuwan Qur'ani an ba su ji an ba su gani da Qur'ani yazo sai ya gaya musu abinda ake gani da idan da abinda aka hana gani Qur'anin sai ya gaya musu kunnan akwai abinda ake ji akwai abinda ba a ji da da ka suke gudanar da su magana da suke yi Qur'ani da yazo sai ya gaya musu abinda ake fada da abinda ba a fada sai ya gaya musu yadda za a yi aure sai ya gaya musu yadda za a yi shika sai ya gaya musu yadda za a yi ciniki sai ya gaya musu yadda za a yi bashi wannan kundi da Allah ya saukar na yadda za a sarrafa rayuwa idan ka ce za ka janye rayuwar gabarinsa wallahi baka isa ka sarrafa ta daidai ba kamar mota ce yanzu aka baka kyauta ai ni'ima ce to amma ba a koya maka ba kaga har yanzu baka fara danawa ba tukunna saboda ka don an baka rayuwa an baka kudi an baka gona an saukar da ruwa an saukar da duk abin da kake gani na ni'ima ne sai ka ce ba ruwanka da addini wallahi abin sai ya cutar da kai saboda haka da aka saukar da shari'a sai aka ce an cika ni'imomi duka akan bayi saboda ga ruwan sama ga yadda za a sarrafa ga ƴaƴa ga yadda za a sarrafa ga mata ga yadda za a sarrafa ga kasuwanci ga yadda za a sarrafa ga dukkan mu'amala ga yadda za a gudanar da ita yan uwa muna fahimta wallahi tallahi wallahi tallahi fikira da ake ba mu yan bokon mu akan gudun addini wallahi ana ba su fikiran ne saboda hasada da su waɗanda suke jagorantar su suke musu hasada su riki addinin su samu haske suke yi shi yasa suke ƙoƙarin su bambare su daga addini saboda ka nasiha ta ƴan uwa zuwa gare mu baki ɗaya
mu riko da addini da kyau mu riko da addini da kyau shi Allah da ya halicci bayi ruhin bayi shine addini idan mutum yana rayuwa ba addini matacce ne dan uwa kun fahimta al'umma rayuwarta yana iya tafiya ne inda addini a ciki duk lokacin da al'umma ta fidda addini a ciki wallahi tallahi yadda kaga gawa bai da amfani a haka rasu rayu ruhin mutum addini ruhin mutum addini ruhin al'umma addini daga inda al'umma ta cire addini a cikin rayuwarta wallahi ta zama matacciyar addini ba yanzu muka karanta aya ba Allah yana kwatanta wanda suka sake addini da matattu wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat to wallahi haka ne ruhi ta rayuwarka addini ruhinka ta rayuwarka wallahi addini idan ka guji addini wallahi kamar ka guji ruhinka ne ka je ka fada inda zaka zama tace Allah ya ce kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man Allahu akbar min ibadi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim Allah yace wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina kamar haka ma'ana yadda muka yi wahayi ma sauran manzanni Allah yace to kai ma wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina kamar haka kai ma sai muka yi maka wahayin ruhi daga wajen mu wannan qur'ani da sunna Allah sai kira shi ruhi ruhin rayuwa wallahi addini yan uwa ruhin rayuwa addini daga lokacin da ka guji addini kake baya da addini kana baya ne zuwa ga halakarka matsalar da mutanen mu suka samu ita ce idan suka kalli addini dungurungun sai suka kaso mai yawa na ayoyi ko hadisai suna magana ne akan lahira wannan yasa mutane suke watsi da addini idan da qur'ani da hadisi sun zo ne suna tattake wa mutane bayani akan duniyar su yadda boko yake tattake musu maslahar duniyar su da kowa ya rungumi addini Allahu akbar ko ba haka bane yan uwa idan da alqur'ani da sunna ya zo na tattake wa mutane maslahar duniyar su ce wallahi tallahi da sun rungumi addini amma ganin qur'ani da hadisi mafirin jayan abinda aka juyar da shi wajen ankarar da mutane shine maganar makomar su wannan yasa mutane suka yi watsi da addini zaka ga mutum zai je biya makarantan boko 30,000 atam 20,000 atam 40,000 atam 50,000 atam wani ya biya 10,000 atam sai ka samu a kusa da gidansa akwai wani malamin addini in karatun zai kyauta zai yi ba zai je ba amma zai biya wancan ba don wancan da zai biyan akwai maslahar duniyar sa bane shi kuma wannan da zai kyauta zai yi atam ba kokobo amma ba zai je yi ba saboda yana ganin wannan ya shafi lahira ne jama'a wannan gaskiyar magana ce ko ba gaskiya ba ce to matsalar ita ce ku saurara ku ji yan uwa dalilin da yasa Allah ya juyar da hankalin bayinsa zuwa ga maganar lahira saboda lahiran tafi yawa ne tafi tsayi ne idan ta baci a duniya ta baci a lahira zaka gwammaci bacin duniya akan na lahira shi yasa aka fi jan hankalinka zuwa ga wadda hadarinsa yafi yawa amfaninsa kuma yafi yawa wallahi dalilin kenan duniya da lahira ba sa'o'i bane a jin dadi ko rashin jin dadi ba sa'o'i bane mutanen mu sun kifi ma duniyar su idan su arfe sun manta da lahirar su
dalilin da yasa Allah ya juyar da hankalin bayi zuwa ga lahirar su aya 1 2 a maka maganar lahira saboda tafi tsayi kuma masifunta yafi yawa ne in bangaren alkhairi ne alkhairanta yafi yawa ne sai zan bai kamata a rinjayar da jan hankalinka zuwa ga abinda ba zai jima ba akan abinda zai jima maka daiwa daga ran da ka isa lahira har abada babu ran da zaka kare ba za a ce in an yi shekara biliyan sau biliyan an gama lahira ba haka za a yi ta zama tutur yaushe zaka hada da rayuwar da za a yi shekara 60 ko 70 a babi na hankali yaushe zaka hada da rayuwar da za a yi ta shekara 60 ko 70 yaushe zaka hada su da su hadu wallahi jama'a dalilin da yasa kaga aka damu da ana ta maka magana akan lahira akan kabari tashin kiyama saboda matsalar can tafi girma duk bala'in talaucin da ya dame ka a duniya in ka mutu ba dole talauci mai fitar kanka ba a lahira duk abin da ka shiga wallahi ba za a fitar kanka ba ibnul qayyim yake cewa asarar duniya tana da waɗansu ihtimali guda biyu duk abin da ka rasa a duniya akwai yuwuwan kamar ya gurbin sa kun ga asaran duniya tana da sauki Allah ya sauki idan gidanka ne ya kone akwai yuwuwar ka sayi wani akwai yuwuwar haka idan matarka ce ta mutu akwai yuwuwar ka aure wata idan danka ne ya mutu akwai yuwuwar ka haifi wani idan barayi ne suka kwata jarinka akwai yuwuwar ka samu Ibnul Qayyim yace kuma ko baka samu ba ko baka samu wata ba ko baka sake samun gida ba ko baka sake samun da ba ko baka sake samun jarin ka da barayi suka kwace ba za a zo a maka jaji za a zo a baka hakuri yace to idan ta baci maka a lahira bayan ka rasa na lahiran kuma mugun walakanci da ama jama'a kun fahimta na lahira idan ka rasa na lahira babu substitute ba abinda za a mai maka to a duniya koda ba za a mai maka ba ɗan uwa da abokan arziki za a zo a majaji to a lahira kuma bayan ka rasa walakanci da ama ɗaya ne don Allah karka yadda kai ganganci makanka jama'a mu tashi mu yi addini da gaskiya yadda sahabbai suka tashi suka yi addini wadatar mu a yau tafi wadatar su amma aikin da suka yi mu addini yafi namu saboda su da gaske suka yi abin saboda aljanna suke nema wannan yi abinda muke fada na falala da rahmar shine suka yi jama'a kun fahimta mu tashi mu yi aiki mu addini da nazo raka tsarin masallacin da yadda aka yi sai nayi murna ma wanda ya gina masallaci ku kalli wani abu ɗan uwa idan yau a garin Bauchi kana da filaye naka mallakarka guda 100 na rantsi da Allah ba za ka amfane su sama da shekara 60 ba idan kana da jari naira miliyan 100 naka jari wannan miliyan 100 ka gama danawa ka shekara 60 kana dana su idan kai sarki ne kana kan kujeran sarauta ka dana ka shekara 60 kana danawa idan kai professor ne zaka dana professorcinka ne wata kila shekara 60 amma bihi lazi idan addini kai babu ran da zai kare jama'a mun ga wannan da idon akwai masu kudi da Allah ya ba su kudi ku kalli shekaru 30 da suka wuce baya shekaru 25 zuwa 20 da suka wuce wani da Allah ya bashi dukiya sai ya bude team na kwallo sunansa ne akan sunan team din yau bashi ba team din an yi haka a Najeriya ko bai ba wani idan Allah ya bashi kudi sai ya bude team din kwallo a dauki matasa ana kwallo sunan team din sunansa ne sai ka samu team din
bata shekara 20 tana yi ba ta lalace ta watsi shi ma kuma babu labarin sa saboda ka duk abinda Allah ya maka duk abinda Allah ya maka zaka dana abin ne na takaitaccen lokaci amma idan addini kai kai tanadi ma kanka na alkhairi wanda ba zai kare ba idan addini kai kai tanadi ma kanka na alkhairi wanda ba zai kare ba jama'a mu tashi tsaye kar a cin mana ba mu ajiye abinda zai amfane mu ba da Allah ya ma mutane wa'azi a suratu ibrahim ya ga musu duk abin da zai ga musu sai ba su shawara akan duniya shawara Allah ya ba mutane akan duniya kulli ibadiyal ladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabl an yatiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal Allah yace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kulli ibadiyal ladina amanu Allah ya ce ka fada ma bayina wanda suka yi imani da ni inji Allah me zan ga ya musu Allah ya ce yuqimu salata kace su tsai da sallah a dage da sallah jama'a kuna ji kulli ibadiyal ladina amanu Allah ya ce ka fada ma bayina wanda suka yi imani da ni suka yarda akwai tashin alkiyama suka yarda akwai wuta akwai aljanna Allah me zan ga ya musu Allah ya ce yuqimu salata kace su dage da sallah samari kuna ji yuqimu salata Allah ya ce su dage da sallah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya sannan su yi ta infaki su yi ta taimakawa daga abinda muka azurta su da shi a boye da a fili Allah ya ce su ci gaba da yi me yasa Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun kafin wata ini ta zo musu Allah ya ce ka shirya kafin wannan ini la bay'un fi wala kiran babu saye da sayarwa balle ka sayi wani abin da zai amfane ka babu kuma soyayya da kauna balle wani masoyinka ya taimake ka Allah ya ce ku yi kokari kafin wannan ranan ta iso duddaren dadewa da ka hadu da wannan ranan saboda ka ni'imar da Allah ya mana na musulunci jama'a gata Allah ya mana ba wai aiki aka bamu ba ba wai dawainiya aka bamu ba ba wani abu ne mai wahala da mutane suke tunani ba a'a an saukar da wannan shari'a ce domin a nusar da kai zuwa ga abinda shine rayuwarka a nusar da kai zuwa ga abinda shine mafi alkhairin rayuwarka saboda kai kokari wannan rahama da Allah subhanahu wataala ya nufe mu da ita wannan jin kai da Allah ya nufe mu da ita kai kokari karibace ta kafin kwanakinka su kare kai kokari karibace ta kafin kwanakinka su kare Allah ya sa mu dace to jama'a za mu dakata ana sai kuma wani karo idan Allah ya nufe mu abinda muka karanta Allah ya sa albarka a ciki Allah ya amfanar da mu da abinda muka faɗa wanda muka yi kure Allah ya yafe mu Allah ya sa mu wani lafiya Allah ya sa albarka a rayuwar mu Allah ya zauna da kasan nan lafiya Allah ya ba mu albarkar rayuwa da mu da zuriyar mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalam